من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Asabar 24 ga watan tara shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma muna tare da shirin nan mai dogon zango mai taken na nesa albishirinku. Kuma shiri ne da duk sadda aka yi guda 10 wato sati 10 in akwai rai da lafiya sai kuma a tafi hutu daga baya kuma a sake dawowa wani zangon. Yanzu muna cikin zango na 1 kashi na 3. Kuma ya karkata ne wannan shiri ga al'umma da suke ansar addinin musulunci, wasu kuma ba sa daga kasashen musulmi, suke ta aiko da tambayoyi iri-iri. Wasu dama can musulmi ne, yanzu ne addinin musulunci ya kama jinin jikinsu, suke so su yi shi gadan-gadan su gyara tsakaninsu da mahaliccinsu. Wasu kuma yanzu ma suke shiga musuluncin. To sai muka ga maimakon tambaya yau da kullun da suke aikowa, bari mu ɗauki abun a dogon zango na shiri, duk wani abu mai alaƙa da addinin musulunci, daga addini na sallah, azumi, zakka, wato kyautatawa iyaye, rabon gado, har zuwa yadda ma ake shiga musuluncin tun farko. Mun fara magana kan manufofin addinin musulunci. A sati 2 da ya gabata mun yi magana akan musulunci yana kare rayukan al'umma, sai kuma muka yi magana akan kare hankula na al'umma. Yau za mu yi magana akan shi addinin a baya mun magana kan lafiya al'umma, to za mu yi magana kan musulunci, shi kuma yana kare hankula na su al'umma. Domin shi hankali shi ne mizani na shari'a, sai akwai shi ake ɗora shari'a. Idan babu hankali to duk abu ma na addini gabaki ɗaya na shari'a ya sauka kanka. Hatta a duniyance in an kai ka kotu aka ce kai mahaukaci ne, to ba a ansa shaidar ka, ba a sauraren ka. Kenan ashe hankali shine komai. Hatta yadda za ka rayu kai ma ka amfani kanka, ka amfani wanda suka yi sallar zuwa ka duniya, ka amfani waɗanda kuke rayuwa tare, sai in kana da hankali. Shi yasa da kayi wata wauta sai a ce wani kai baka da hankali ne. Saboda an san wannan shine ƙarshen da ɗan adam zai yi, ya zama bai san ciwon kanshi ba, bai san amfanin zuwa shi duniya ba. To sai Ƙur'ani ya kawo tsari yadda za a kare hankulan al'umma don su san yadda za su yi rayuwa ta duniya, kuma su san yadda za su gyara addininsu. Allah ce innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil kamri wal maisri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah فهل أنتم منتهون. Allah ce innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri, shine mahallin shahid din. Allah ce shedan yana so ya afkar da kiyayya fa da gaba ne a tsakaninku wajen bangaren shan kayan maye da kuke yi. Al-khamr shine duk wani abu da zai lullube hankalinka. Al-khamr kenan. Jami'in shine khumur. Wato duk mutumin da zai sha wani abu da zai taba mashi hankali, kwaya ne wannan abu, a ruwa ne, a shaƙa shi ake, a allura ce da zamani ya kawo mutum ya makan shi allura da za ta bugar da shi. Wannan duka addinin musulunci na gaba da wannan, ya kuma hana. Har Allah mai girma ɗaukaka yake tabbaya mutane fa hala antum muntahun, yanzu ku mutane ba za ku hannu daga irin wannan mugun ɗabi'a ba. Kenan addinin musulunci ya kula da hankulan al'umma domin su amfani rayuwarsu, su amfani kansu. To don haka a shirin da ya gabata mun kawo shirye-shirye guda 2, wannan shine na 3. Mun yi magana akan kare rayukan al'umma, sai kare lafiya al'umma. Yau mun yi magana kan kare hankula na su al'umma. Idan Allah ya kai mu sati na gaba kuma za a ji mu a cikin kashi na 4 abinda muke tafi da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 1 ga watan 10 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma yau ma muna tafi da shirin nan mai dogon zango mai taken na nesa albishirinku. Shi kuma ya karkata ne ga al'umman musulmai
waɗanda suke nesa da makaranta wasu ma ba a ƙasashen musulmi suke ba suna ta tambayoyi dangane da addinin musulunci. Muka ce to bari mu bullo da wannan shiri wanda zai ɗauko tsantsagwaron yadda ake shiga addinin musulunci da yadda ake ibada a addinin musulunci da duk wani abu mai alaƙa da musulunci ya zamto mutum ya huta tambaya. Za mu yi shi a alƙur'anance bi iznillahi ta'ala. A duk sadda muka yi wato kashi 10 to mun gama da wannan zangon za mu je mu huta sai kuma zango na gaba da shi. Yanzu muna cikin zango na 1 mun yi kashi na 3 yau za mu yi kashi na 4. Kuma wannan zango na 1 ya karkata ne kan manufofi na addinin musulunci. Mun ce za mu kawo guda 10. Manufa ta farko shine addinin musulunci yana da manufar kare rayukan al'umma. Shine muka yi shiri na 1. Shirinmu na 2 ya yi magana kan addinin musulunci ya tanadi kare lafiyar al'umma. Na 3 mun yi magana kan addinin musulunci ya tanadi kare hankula na al'umma. Yau na 4 shi kuma zai magana kan addinin musulunci ya tanadi kare mutuncin al'umma. Daga cikin kare mutuncin al'umma Allah sai ya ce hatta da sunan banza Allah ce kar a gaya maka. Ya ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuq ba'da liman wa man lam yatub fa ulaika humul zalimun. Kaga wannan aya karar tace kul wala talmizu anfusakum kar ku rika aibata kawunan wala tanabazu bil alqab kar ku rika ma juna mugun suna dan a kare mutuncin ka ne kai ma ka kare na wani. Yace wala bisa lismul fusuq ba'da iman. Yace tir da mugun suna bayan mutum yayi imani alaka mai wani sunan da baya so. Sannan Allah yace mugun zato ma kakkai ma mutum. Yace ya ayyuhallazina amanu jitanibu kathiran minadh-dhanni. Ku nisanci da yawa daga zato. Kenan ka zaci mutum da mummunan abu shi ma haramun ne. Yace wala tajassasu kuma kada ku rika bin diddikin dan adam akan sai kun nemo laifin shi ma haramun ne. Wala yagtab ba'dukum ba'dan kuma kada ku rika yi da mutum bayanan mutum bai nan ku dauko hirar shi kuma ta mummunan abu. Kuma nan abun guda biyu ne idan mutum yayi abun ma na laifi ne sai ya zamto kun mai da wannan abun hirar ku duk sanda ku ganshi kuna yin hire wannan yi da mutum ne da gaske yayi. In ko bai ma yi abun ba sai kuke yin magana shi kuna cewa yayi abun to wannan sunan shi qazahi ya mahimuni. Dan haka a yayi abun ma haramun ne ku mai da shi hirar ku. In bai yi ba kuma sunan shi kazafi ya fi muni. Duk wannan wadan kare mutunci ne na al'umma. Kaga wannan ba bugu bane, ba zagi bane, ba taba idon shi ko kunnan shi ko wani abu kamar yadda muka shirin baya ba. Nan kawai mutuncin shi ne Allah ke magana. Yace ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan fakarhitumuhu wattaqullah. Allah yace shin yanzu kuna iyawa dan uwanka ya mutu ka dauko wuka ka yanki naman shi kana ci? Zaka ce man a'a. Sai Allah ya ce to yadda ka san wancan abun yayi muni dan uwanka yayanka ko kaninka ya mutu ka yanko naman shi ka ci to haka hukuncin wannan abun yake a wurin Allah wajen laifi akan kayi da mutum bai nan balaga ce. Yadda baka iya ka yanki naman dan uwanka ka ci to haka kakkayi da mutum in bai nan. Ina fata an gane. Kuma kare mutunci na al'umma sai Allah ce wanda ya je ya zina da diyar wani ko matar wani ko kanwa wani ko kowace mata ya je ya amfani da ita ba tare da izini an daura aure ta zama matar shi ta halatta ba. Allah ce sai an mai bulala 100. Allah ce azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Da kyau. Wala takunukum bihima rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Allah ce namiji mazinaci ko mace mazinaciya kowane ɗaya daga cikinsu in ya zina ka san mu a Qur'ani da mai aure da mara aure duk wanda ya zina bulala 100 ne. Ba magana a ce mai aure wai rajamu za a ajiye shi a kashe shi. Kisa sai wanda ya kashe wani. Amma da kaji ana magana jiwa to sai dai kafiri ya jihi musulmi. Amma ba magana a ce wai wani musulmi ya laihi a jihoi duk wanda kaga an ce wai a kashe shi to laihin kisa yi. Amma kafiri shine kadiba abinda Annabi Ibrahim
babansa ya ce mashi, ya ce la'in lam tantahi la'arjuman naka, ya ce idan baka hannu ba zan je ka. Kafirai suka gaya ma musulmi la'in lam tantahu lanarjuman na kuma in ba ku bar musulunci ba jajjehe ku za mu yi. Ina fata an gane. Da kaji ana magana jihwa la'in lam tantahi ya nuhu la takunanna minal marjumin. Da kaji ana magana jihwa to ba musulmi bane zai jehi wani, sai dai kafiri ya jehi musulmi saboda shi kafiri ne. Balle a ce wai a samu mutum dan yayi zina a kashe shi, a'a. Zina haramun ce, Allah ya hana mummunan abu ne, amma bulala 100 ake duk muninta. Ko da aure ko ba aure. Kuma Allah ya ce kar ku ji tausan mutumin wala ta'khudhukum bihi ma'rafatun. Wannan kare mutunci na al'umma ne dan ka a taba ma mata, ka a taba ma diya, ka a taba ma kanwa ko ya, kuma kai ma ka taba na wani. Sannan mutum ka zarge shi da cewa yayi zina. Ko mace kawai ka zarge ta da cewa ta yi zina, ka ganin mutuncin ta ne, sai Allah ya ce ai maka bulala 80. Bambancin ka da wanda ya zina bulala 20 ne. Allah ya ce wallazina yarmuna al-musanati summa lam yatu bi 4 shuhada fajliduhum 80 jalda. Dalilin ka taɓa mutuncin wani baka bugai ba baka zagaye ba, in kai mai wannan kazahin kawai Allah ya ce bulala 80 za a yi ma. Kuma daga nan Allah ya ce ai cancel ɗinka, kar a ƙara ansashe da ka shine wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Har abada kar a ƙara ansashe da ka sai in tuba kai, jama'a suka tabbatar ka tuba, aka yi taro kowa ya gane cewa baka da matsala, ka tuba ka gyara halayenka. Kuma tuba mutum tsakanin shi da Allah ne, amma su mutane zukatansu sukan shaida musu cewa wane ya tuba, domin ɗabi'unka da halayenka ba sai ka je ka gaya mutum ka ce ni fa na tuba ba. Ɗabi'unka da halayenka kawai za su nuna ma mutane. Ina fata an gane. Saboda haka a nan mun yi magana kan mutuncin al'umma. Addinin musulunci ya tanadi kare mutunci. To kai mutum kazahi bai nan Allah ya hana. Ina ga magana ka zage shi ko ka buge shi ko ka kashe shi. Ashe duk inda ka ga ana tashin hankali ba musuluncin gaskiya ake yi ba. Shi musuluncin gaskiya mutuncin ka ma tsarewa yi. Kuma an tsare ma mutunci ne dan kai ma ka tsare mutuncin wani, shikenan an zauna lafiya. Saboda haka a saurare mu a shiri na gaba na 5, insha Allah za a ji mu da kashi na 5 din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.